إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله وهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu wannan masallacin na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatutukan wanda muka saba a cikin wani littafai masu tarin albarka, littafan tauhidi. Satin da ya gabata mun yi da sa nawaqid al-islam, yau kuma za mu tashi akan kitabut tauhid, wadda tauhidi shine addinin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-anbiya abna'u allat, dinuhum wahidun wa ummahatuhum shatta. Annabawa gaba ɗayansu ɗaya suke ga ubaɗi, ɗayan ubanni ne, ubansu ɗaya kenan addininsu ɗaya, amma kowa da uwarsa. me ma'anar kowa da uwarsa? kowa da shari'ar tashi. Annabawa gaba ɗayansu min ladun Nuh alaihi salam sun zo muna ne da tauhidi. za mu san meye tauhidi. ta wannan littafi na kitabu tauhid, mawallafinsa shine Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman at-Tamimi. an haife shi ne a garin al-Uyayna, garin da ake ce ma, yankin da ake ce ma an-Najd a Saudiya. Saudiya lokacin yanki ba a haɗe take ba, waje ɗaya. ɓangaren Najd daban, ɓangaren Hijaz daban. masu ikon can Najd daban suke, masu ikon Hijaz, Makka da Madina su ne ake ce ma Hijaz, daban suke. lokacin ba a haɗe take ba, waje guda. to shi wannan malamin Muhammad bin Abdul Wahhab an haife sa ne a ɓangaren da ake ce ma Najd, yankin da ake ce ma Najd, a gari wanda ake ce ma al-Uyayna, a shekara ta 1115 na hijira. ya rasu ne a shekara ta 2206. idan ka lissafa shekarun shi yau da rasuwar tashi, ya ga shekara wajen 300 da wani abu. lokacin da wannan malamin ya zo Saudiya, lokacin ana bautata ma wa'ansu abubuwan bauta da ba su dace a bautata musu ba. yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Qurayshawa suna bautata ma wa'ansu abubuwa, gumaka, itatuwa, aljannai, to haka na Muhammad bin Abdul Wahhab ya samu kansa a cikin wannan mutane. dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mu yace addinu gharib, bada addinu ghariban wa sayudu kama kana ghariban. shi addini ya zo yana bako a hannun mutane, ba san shi ba, ba san addini ba, ya zo yana bako a lokacin. a wajen su Abu Jahal a lokacin addini bako ne a wajen su, ba san shi ba san annabi sallallahu alaihi wasallam ba. to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda yake bako a lokacin su, to sai ya koma yana bako a wani zamani. to lokacin shi wannan malami ya zo, addini bako ne, ba a san shi ba. ana bautata ma kabarai da itatuwa da abin da ba su dace a bautata musu. sai ya kira zuwa ga tauhidi, kuma har yanzu haka muke, addinin mu bako ne, har yanzu ba a san shi. a cikin musulmin ma wanda suka san addini ɗan kaɗan ne, ba sa da yawa. idan ka je wani wuri da wani addini, wani abu na addini, sai a yi nihi ma ba addini ba a san shi ba cewa addini ba. an yi riko da al'ada, an zo an garwaya al'ada da addini.
al'adodinmu suka zama su ne addini. Idan kana faɗa da su kaman kana faɗa ne da addini. Al'adodi na aka mai da suka zama mi addini. Idan za ka yaƙe su, ke za ka zama mi, ke za a yaƙa, ke ka zama abokin gaba, ke ka zama maki. Saboda al'adodi aka ɗauko aka mai da su ne a matsayin addini, amma ba addini ba ne ba su. To dan shi ne addinu ba da addinu gharib. Addininmu ya taso yana bako kuma zai dawo a bakwatar tashi kamar yadda ya taso cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da wannan malamin ya zo a wannan garin ko a Saudiya a lokacin, ya tara ana bautata ma kabarai da abun da itatuwa da abun da basu dace ba a bautata musu. Ai bauta Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai aka yi kadai ta bauta. Sai da'awa zuwa ga tauhidi, wanda shine addinin annabawa gaba ɗayansu, tun ladun Nuh alaihi salam har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yad'una ila at-tauhid, zuwa ga tauhidi suke da'awa. To wannan malamin ya wallafa wannan littafi na tauhidi. Akwai wanda suke bayani a kansa, akwai malamai da suke bayani akan wannan littafi, sharhi kenan, ƙarin bayani akan wannan littafi. Farko wanda ya bayani akan wannan littafi shine wa Suleiman bin Abdullah, hafidu Sheikh, yana daga cikin ahfad Sheikh, jikokin wannan malamin Muhammad bin Abdul Wahhab. Ya sunanta ma littafi Taysirul Aziz Al-Alim, Taysirul Aziz Al-Alim, ina ji idan ban manta ba, Taysirul Aziz Al-Karim fi sharh kitab at-tauhid. Ya sunanta ma littafi shi تيسير العزيز الحميد. بإيد سوا سيرس ساك سامو كما ونيجيك أنش دي التاسو ودا أكي مع عبد الرحمن بن وزيت من سنانسا، عبد الرحمن بن حسن آل الشيخ، سيزي يولف لتافي فتح المجيد، فتح المجيد في شرح كتاب تيسير العزيز الحميد في شرح كتاب التوحيد. ida sashe ya bunƙasar da shi wancan bai ida ba ya rasu, sai wannan kuma duk jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi Muhammad bin Abdul Wahhab malami ne, kuma baban shi ma malami ne, Abdul Wahhab kin malami ne, Suleiman kin da kansa malami ne, dukansu ɗan gidan malinta ne kawai. A gidan malinta ne, a gidan ilimi ya tashi Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda yau kana ji ana yaƙansa wanda bai san shi ba. Har ma na ji labarin wani a agas wani malami yake raddi akan kitabu tauhid. Aikin banza ke raddi akan kitabu tauhid. Ɗauko littafin naka muke so ka ɗauko ka zo masallaci ka karantar da mutane. Ɗauko littafin naka wanda kike ji da su, ka zo mun baka hili ka karantar da su in ka isa. Ba kitabu tauhid zaka ma raddi ba. Kitabu tauhid wannan ya jima ba kai saka mai raddi ba. Ayoyi ne da hadisan annabi. In ma kashe raddi zaka ma kafircewa ma zaka. Mu abin da muke so da kai, ka ɗauko littafin naka. Ina littafin ku zo ku karantar da su, ku hidda su a hili ku karantar da su muke so. Kuma in kuna so mu za mu zo mu zama da ƙarƙashin ku, muna jin ku me kuke hudu. Amma ba su isa su yi haka. To littafin tauhidi kenan Muhammad bin Abdul Wahhab. To ga shuruh kin shi, akwai da suka mai sharhi sosai, malamai diya su mai sharhi. Ga Fathul Majid, akwai na zamani, a lokacin ma akwai su wanda suka yi sharhi sosai. Akwai Al-Fawzan ya yi sharhi a kansa, al-mulakhas ko fi sharhi kitab at-tauhid. kuma littafi i'anatul mustafid, babban littafi ne, i'anatul mustafid fi sharhi kitab at-tauhid. Sheikh Ibn Usaymin shi ma da littafi sharhin kitab at-tauhid wanda ya sunanta mishi al-qawl al-mufid fi sharhi kitab at-tauhid, a cikin mujalladai ne yake. To malamai sun karantar da shi, sun sake karantar da shi, sun maimaita shi, kuma har yanzu yin sa ake ana maimaita shi, saboda littafanmu ba a yi su ba saboda a jingina su kawai, a ce ba wanda ya san ma'anar su ba, wannan zance bai taso ba. Imam Farabri, ɗalibin Sheikh Bukhari, Yusuf bin Farabri,
yake cewa a zamanin Bukhari an karantar da sahih Bukhari su fiye da 90,000 a zamanin Bukhari da kansa fiye da 90,000. yanzu idan an gama wannan zancin mamakinsa za ka yi, amma su ma abotan karatu ne. Yanda yau ka shagaltu da kasuwanci misali da neman kuɗi, to a lokacinsu sun shagaltu da ilimi, kullum cikin ilimi suke karantarwa da karatu. To a lokacin sun maimaita sahih Bukhari a tashi tun farkonsa har ƙarshensa, tun farkonsa har ƙarshensa har 90,000. to haka na wannan littafi kitabu tauhid za ka samu wani malami zai ce ya sabkar da kitabu tauhid fiye da sau 10. ni na san shi, na gan shi wannan malami makaho ne, Muhammad bin Salih al-Hudaisi, ya rasu Allah ji kansa, ya cikin masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam. Salih al-Hudaisi ya sharhi wannan littafi fiye da sau 10. tsoho ne, ya tsuha kuma makaho, bai gani, karanta mishi ake gana sharhi kawai, amma ya yi sharhi wannan littafi fiye da sau 10, ba sa gaji da shi. in sun sabke masu maimaita shi suke, ba kamar mu ba yanzu idan mun karanta littafi sai mu aje shi gehe, wannan na karanta shi wajen malamin kaza kuma ba fahimce komai a cikin sa. to maimaici shine ilimi ya gada maimaici, ana maimaita shi. yau a karanta qur'ani misali, idan baka maimaita shi, maharcin qur'ani idan bai maimaita shi ba manta shi sai ba. haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'ahadu al-qur'ana fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. wurika maimaita qur'ani shi yahi saurin kubcewa da raƙumi idan aka sa shi kimmi, idan aka ɗarme shi ko aka sa shi ka akalan shi aka ɗarme shi, saurin kubcewa. to ilimi ma haka ne, ilimi idan ba a maimaita shi manta shi ake. yanzu kuma wannan zamani ya kasance mu ba mutane wani masu hadda ba, mun ƙaurace ma har da samsam, ba mu haddace abun balantana mu maimaita haddata mu wadda muka yi ta. kenan ta ya za mu samu ilimin ne tabbata a cikin kwakwalenmu ta hanyar maimaitawa. idan mun karanta littafi an sabke shi ma a maimaita shi, a sabke shi a maimaita shi, to kana gan cewa idan an ka sabke littafi ko an ka maimaita littafi da kai sau 3 sau 4 daga bango zuwa ƙarshe misali, me ba za ka rike a cikin wannan littafi? rike shi za ka yi sosai, ka da kance shi. to haka muke so wannan zamanin mu, tun da hadda mun kasa, mun ƙaurace ma hadda, to yanzu maimaitawa kawai ya saura mana. a sa littafin fiqhu kama al-wajiz misali, a sabke shi kuma a maimaita shi, a sabke shi kuma a maimaita shi. haka nan kitabu tauhid a sabke shi kuma a maimaita shi, ba a gajiya da maimaitawa. to wannan sai ya sa ilimi ya tabbata cikin kwakwalen mu. idan ba haka muka yi ba shi kenan ilimin na manta shi zamu. to za mu shiga cikin wannan littafi kitabu tauhid, littafi mai tarin albarka. matani ne za mu ɗauka mu yi amfani da shi saboda mu taƙaita bayani a cikinsa. idan muka ɗauka sharhi za mu jima ba a sabki littafi ba. yawancin sharhi masu faɗi na kitabu tauhid, idan ka ɗauka alqawl mufid mujalladi 2 ne, yaushe za a yi da sashi. idan ka ɗauka i'anat mustafid littafi ne mai yawa haka, shi ma kai ya kusa mujalladi 2. duk da cewa al-mulakhas shi yana da ya taƙaita shi, amma dai shi ma littafi ne mai faɗi sosai. idan za a ce za a sabke shi a watanni ba za a iya sabke shi ba, yana buƙatar shekaru kafin a sabke shi. to don shi za mu yi tarkizi akan matanin kawai. to mala yake cewa kitabu tauhid, ya sunanta mishi littafin tauhidi. me ake nufi da tauhid kan? tauhidi masdari ne, masdari wahada yuwahhidu tauhidan. idan muka ce masdari a cikin larabci, kalmomi wadda su ne asalin tushen da ake ɗauko ake tsamo wa'ansu kalmomi ta hanyarsu. kalma ce wadda asali an yi ta kuma da ita ake ɗauko wa'ansu kalmomi. kun sa a cikin larabci muna da suna, muna da fi'li, muna da harafi misali. to fi'li akwai abubuwa diya a cikinsu, akwai isim fa'il, isim maf'ul. to ta hanyar masdari ake gina wa'annan abubuwa. idan ka ce tauhidi shine asalin kalma na wahada, kaɗaitawa kenan, shine wahada
yuwahhidu zai kadita tauhidan kaditawa. to asalin masadar irin wa'annan masadar wanda ake cewa tauhid sun zo akan wazan taf'il. masdari idan ya zo akan wazan na taf'il, idan kana son wazaninsa wazan na masdari na taf'il, tauhid kun ga ya zo akan masdari akan wazani na taf'il. to idan kana son masdari na wannan fi'il, duk wani fi'il wanda ya zo akan fa'ala to masdarin shi zai kare akan taf'il. kamar sallama za mu ce mi taslim taf'il, sabbaha wahada tauhid. to dukan su an kiyasta su ne akan wannan. idan kana so masdarin su wani fi'il madi wanda yazo akan fa'ala, to masdarin zai zo akan taf'il, wanda ya larabci zai gane shi ma mun ba shi haƙƙinsa. to tauhid masdari na wahada yuwahhid, yana kadita shine wahada, kamar da abu guda ɗaya tak ka kadita shi a cikin bauta, shine tauhid. ka kadita Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta shine ake ce ma tauhidi. wanda tauhidi muka ce shine mi addinin annabawa gaba ɗayan su. annabawa gaba ɗayan tauhidi suka zo tun zamanin Nuh. Ibn Abbas, hadisi ya tabbata daga Ibn Abbas yake cewa kana baina Adama wa Nuhin 10 qurun kulluhum ala tauhid. ya kasance tsakanin annabi Adam da Nuh shekara nawa? 1000 ko? shekara 1000, wai ƙarni 10, shekara 1000. gaba ɗayansu akan tauhid suke. dan shi Allah subhanahu wa ta'ala shi kana an-nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munziri. a lokacin Adam mutane sun kasance akan addini daya shine umma, sun kasance addinin su daya ne na kadaita Allah subhanahu ta'ala a cikin tauhid. Allah subhanahu ta'ala shi kadai suke bautata maka. dan shi Ibn Abbas a cikin hadisi kulluhum ala tauhid, gaba ɗayan su akan tauhidi suke. sai da zamanin ya tafi, zamanin Nuh ya kusa, sai aka wa'ansu mutane salihin na zamanin Adam da suka mutu aka guma kansu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin sa a cikin suratul Nuh. da aka guma kan wa'annan mutanen ba abota musu, ba dan abota musu bane aka guma kansu. dan shi addini shari'a musulunci ta zo ta haramta mi yin mi na'am yin gumki ko yin foto misali, ta haramta shi. don wannan abun kai ya auku cewa wannan hoton tana yiwa gaba a zo a yi tsammani shine ake bautata ma, wannan gumki tana yiwa a gaba a zo a tsammani cewa shi ake bautata ma, shine abun bautan. to mutanen Nuh wannan abun ya same su, da suka zo suka ga wannan gumakan sai suka yi tsammani cewa ai kakanninsu ga abun bautan nasu. wa'annan mutane rijal salihin, mutane nagartattu na zamanin Adam, su ne iyayensu sun kasance suna bautata ma, su ma sun dukufa suna bautata musu. sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tura musu wa Nuh alayhi salam, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum azabun alim. to tun zamanin Nuh alayhi salam aka aiko annabawa, aka aiko shi Nuh da kansa yake kira zuwa ga tauhidi. kenan addinin annabawa gaba daya shine ni tauhidi. sun zo suna kira tauhidi. idan ka ɗauka silsila ta annabawa, idan ka ɗauka Ibrahim alayhi salam shi ma haka ya zo ya gwagwarmaya ne tsakaninsa da al'ummar tashi akan tauhidi. ya tare da suna bautata ma gumaka sai ya yaƙe su. ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka ya zo ya tare da su Abu Jahal suna bautata ma gumaka sai ya yaƙe su a kusan Ka'aba a lokacin. to dan shi ma da yayi wanda ya wallafa wannan littafi sai sunanta shi kitabut tauhid, yana zantawa ne gaba ɗayansa akan tauhidul uluhiyya, yanda malaman suka kasa tauhidi kashi uku. tauhidi kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin halittar tasa, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mi bautar shi, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mi sunayensa da sifofinsa. to wannan littafi an wallafa shi ne akan mi kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mi bauta.
saboda nan ne khusum nan ne jayayya take nan ne su Abu Jahal suka yi jayayya annabawa suka samu mi gwagwarmaya tare da al'ummominsu suka samu jayayya al'ummomin suka ce ba za su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab zaka zo ka maida muna abubuwan bautan mu gaba ɗayan su ka maida su ka ce mana abun bauta guda ɗaya tak ne biyu watsi da waɗannan abubuwan bauta sai suka ce wannan abu ne mai ban mamaki sun ki to dan shi Muhammad bin Abdul Wahhab da yayin sai ya ce kitabut tauhid shi ma ya tarar da mutanensa suna bauta ta ma gumaka da itatuwa da kabarai da sunan musulunci kuma musulmi ne suke wannan abu ba ma maguzawan ba musulmi suke bauta ta ma kabari a wannan zamani sai wallafa wannan littafi sunan ta shi kitabut tauhid sai fara muqaddima yace wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wannan shine gabatarwa muqaddimar tashi wa ma khalaqtul jinna wal insa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ke ce ba halace aljannai ba gaba ɗayan su aljanni wal insa da mutane illa liya'budu sai dai dan su kadaita ne a cikin bauta malamai suka ce me yasa aka gabatar da aljannai akan mutane anan saboda halitta su ta rige ta gabata akan mutane wal jana khalaqnahu min qablu min nar as-sum min qabl lokacin da iblis na ai adam alaihi salam bai nan وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين كتنا ترد سلوك شند مكتشي ما ملائكو سما آدم لوك شمك حلتشيش سمش سجدا فسجدوا قبادا سكما آدم سجدا سكا بأمرنا الله سبحانه وتعالى إلا إبليس كان لوك شن أكو إبليس to dan shi malamin suka ce aka gabatar da aljanna anan ga akan mutane ba dan su sun yi mutane falala ba a'a mutane jinsin mutane sun yi falala akan aljanna amma an gabatar da aljanna na anan ga saboda mi saboda an nuna ma su na halittar tasu ta gabata tunda akan zancen halitta ake wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun malamin suka ce aljin me yasa aka ce musu aljin kan saboda ba a gan su gani ido dan shi aka sa a sunanta ma janin jaririn da yake cikin uwarsa ana ce shi janin dan ba a gan shi daga ba a gansa to aljanna ba an sunanta musu aljin saboda ba a gansu listitarihim an anzarin nas saboda Allah subhanahu wataala ya koyi su baka gansu da ido amma wal iman bi wujudihim wajibun amma imani da cewa akwai aljanna ai wajibi duk wanda ya ci ba aljanna sam ya kafirce ma Allah subhanahu wataala tunda Allah subhanahu wataala shi ya nuna wa cewa akwai su aljanna ke shi ya salita tashi ke kuma ka so ka ce a'a babu su akwai da suke inkarin cewa babu aljanna me yasa dan ba a gansu gane ido to duk abin da ba a gane shi da ido ne bai nan babu shi a'a akwai abubuwa diya ba ka gansu da idon ka amma akwai su kamar mai misali ranka yanzu akwai shi ko babu shi akwai shi amma kana gan shi ba ka gan shi kuma misali na biyu hankali yauwa hankalinka yanzu kana gan hankalinka ba akwai shi ko babu shi akwai shi kuma mi iska ko iska kana shakanta ma baka ganta ko to ka gani su ma aljannai akwai su ka yi imani cewa akwai aljannai wajibi amma mu'amala da aljanni tsakaninka da aljanni babu shi Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta ba mutum ya mu'amalci aljanni duk wanda ke mu'amala da aljanni to matsahi ka tabbata cewa wannan matsahi shine ke mu'amala da aljanni to dan shi aka gabatar da mi an baton aljanni a nan ga a cikin wannan aya akan mutane saboda halittar tasu ta riga ta gabata sai Allah ya ce wal ins illa liya'budun wal insa da mutane gaba ɗayan su sai dai liya'budun dan su kadaita ne a cikin bauta me bautan nan ibn taymiya ya kawo ta'rifin bauta yace al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali az-zahira wal batina wannan cikin kitab al-ubudiyya ka wannan zancen me ake ne da ibada ismun jami'
suna ne dunkulalle li kulli ma yuhibbuhu Allah ga duk abin da Allah subhanahu ta'ala yake so. Ibada Allah subhanahu ta'ala bai shar'anta ibada sai yana son ta. Idan kaga ya shar'anta ma wannan abun to son shi to shine ibn tabi ke shi li kulli ma yuhibbuhu Allah ga duk abin da Allah subhanahu ta'ala yake so min al-aqwali na zantotuka. Kun ga akwai ibada da ita zance ce furuta ta ne zakai kaman tasbih ko zikri misali zikri gaba ɗayan sa ai furuta shi ne kake kaman su la ilaha illallah astaghfirullah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar wannan duk ibadodi ne wanda harshe yake ko shi aqwali kan to ibadu ne Allah subhanahu wa ta'ala shi ya shar'anta ma kai su idan ka faɗe su lada za a rubuta ma akan su bi kulli min al-aqwali wal af'al da wasu ayyuka ko kaman sallah ai aiki ce kaman azumi ai aiki ne kaman addu'a duk wannan ibadu ne shi ne kulli ma yuhibbu Allah min al-aqwali wal af'al az-zahira wal batina wanda suka bayyana da na ciki wanda basu bayyana na zuciya. Akwai ibadat qalbiyya wanda su ne sun yi muhimmanci. Ibadat qalbiyya ibada ta zuci tahi muhimmanci ka inganta tahi muhimmanci da mi ibadat az-zahira da ibadodi sun bayyana kamar sallah misali a zahiri ake yin ta ko to ibadodi na qalb wa zai kawo misali na ibada qalbiyya bauta ne amma na zuci na'am al-ikhlas yanzu mutum yana zai yi yabo ta Allah subhanahu wa ta'ala ba ikhlas ina yake niyya kenan innamal a'mal binniyat niyya wadda ake cewa ikhlas ina take cikin zuciya take to tana da muhimmanci. Wa zai kawo wani misali kuma na ibada qalbiyya na'am akwai su diya at-tawakkul ala Allah dogara akan Allah subhanahu wa ta'ala al-mahabba so saboda Allah subhanahu wa ta'ala na'am hakuri ko hakuri cikin zuciya yake ko na'am imani yawwa masha Allah imani cikin zuciya yake dan shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha sa'ir al-jism wa idha fasadat fasada sa'ir al-jism. Ku ji in faɗi muku a cikin gangan jikin mutum akwai wace tsoka idan ta ɓaci idan ta gurɓace to gaba ɗayan gangan jikin mutum ya gurɓace idan kuma ta gyaru gaba ɗayan ayyukan mutum sun gyaru sai shi ala innaha ala hiya alqalbu ko ala hiya alqalb ita ce zuciya da shi ibadat na zuci mutum yayi ihtimam sosai ga zuciyar shi ba ka gyara zahirinka ba amma zuciyar ka bakakirin shi kamar zuciyar munafiki haka suke zukatansu ba komi na imani amma a zahiri kuma sun yi kowa ayyuka. To ibadat qalbiyya sun yi muhimmanci. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sai ne dan su kade ta ne a cikin bauta. Bautan nan dama ta'rif kinta kenan duk abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma ko ya ma hani akan sa bauta ne. Kan mu ɗauka ɗaya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shine bauta a'a har abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma hani akan sa bauta ne. Yanzu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma ka yi shi lada zaka samu akan sa ko to abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma hani akan sa rishin yin sa shi ba ka samu komai akan sa lada zaka samu akan sa. Misali shan giya Allah subhanahu wa ta'ala shi ya hana ka shan giya baka sha giya. Zina misali Allah subhanahu wa ta'ala shi ya hana ka yin zina ka ƙi yin zina ka aza wannan abubuwan ta yau banza suke lada ake baka a kansu. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ma hani a kansa ka hannu to ka san cewa ana rubuta ma lada a kansa kamar wadda idan ya aikata ana rubuta zunubi ke idan baka aikata ba lada za a baka. To umarni da hani su ne ibada. To ibada nan musan tana bukata abubuwa guda biyu saboda mi ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala wadda su ne shurut qabul al'amal sharuɗin cewa aikinka ko bautatta ka ta kasance mi karɓaɓɓiya wajen Allah subhanahu wa ta'ala abu biyu ne. Wa zai ambato mana su? Yawa al-ikhlas wal mutaba'a
wannan suna da muhimmanci a cikin bauta. Bayan ka bautata wa Allah subhanahu ta'ala, bautan tana bukata al-ikhlas, ka yi ta saboda Allah subhanahu ta'ala, dan Allah subhanahu ta'ala dan shine ka yi ta. Ka yi sallah dan Allah, ka yi azumi dan wa, dan Allah subhanahu ta'ala, ba dan a ce ka yi ba, ko dan ka ce ma kanka kai ka yi. A'a, dan Allah subhanahu ta'ala ya baka lada akan wannan abu, dan shine kai. To shine ikhlas. Dan shi Allah subhanahu ta'ala yake cewa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ala lillahi ad-din al-khalis. Ba umarce su ba a cikin bauta sai da dan su kade ta Allah subhanahu ta'ala, suna mai ikhlasi a cikin bauta. Kuma Allah subhanahu ta'ala na son addini tatacce, tsabtatacce kenan. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu ta'ala tsarkake ne, bai karba sai abu mai tsarki. To bautawan idan ta ce wajen Allah subhanahu ta'ala ba tsarki a cikinta, babu ikhlasi a cikinta, to za a mayar ma da ita. Na biyu shine mutaba'a. Idan ma ka yi ikhlasi dan Allah ka yi ko, to ana so abinda ake cewa mutaba'a, ka yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi daidai da abinda Allah subhanahu ta'ala annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ka yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya ce ma ka yi shi za ka yi, shi ne bautan. Duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta ma da annabinsa ai shi ne bauta. Amma abin da wani ya shar'anta ma zai zama bauta? Bai zama bauta. To don shi ne ka yi koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya aikata shi za ka aikata, abin da ya ce ma ka yi shi za ka aikata, shi za ka yi, abin da ya ma hana a kansa shi za ka hannu, shi kenan. Hadisi ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha take cewa man ahdasa bi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro sabon abu a cikin addini, sabon abu kenan, wanda babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi samsam a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu kalan shi samsam a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai yi ba, bai ci a aikata ba, sai ka zo ka aikata shi a wannan zamanin, to fa huwa radd, za a mayar ma da abunka ba su. Allah subhanahu ta'ala bai son wannan aiki, sai ka koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda koyi annabi sallallahu alaihi wasallam shine son annabi. Da Allah subhanahu ta'ala ke ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan ka ce da su idan gaskiya suna son Allah subhanahu ta'ala, me za su yi? Su yi koyi da annabinsu. Me ma'ana su yi koyi da annabinsu? Su aikata abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shikenan, ko abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su aikata. Nan ne kawai za ka tsaya, ba wani zancen wani ya zai ce ka yi kaza. To abinda annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ka aikata shi ba, ko bai aikata shi ba, ka kaurace mishi samsam, ka aje shi gehe, ba addini bane ba samsam. Ko da mutanen garin ku misali, ko jama'a masu yawa suke aikata shi, ka yi banza da su, ba su bane suke kan gaskiya ba. Kake tsammani kullum gaskiya tana tare da mutane masu yawa, ba haka bane ba. Gaskiya ta iya kasance da mutum ɗaya, kamar yadda Ibrahim ya kasance a zamaninsa, shi ɗaya ne akan tauhidi, amma mutanensa gaba ɗaya akan ɓata suke. Amma duk da wannan suna tsammani shi ne akan ɓata. Wai kake tsammani cewa shi wanda yake kan ɓata yana tsammani cewa shi akan ɓata yake? A wani bi yana tsammani shi ne akan gaskiya. To tsammani shi bai sa abun shi ya zama gaskiya kuma. Ka kyale shi da tsammanin nashi, tsammani ne yake. Haka wa'ancan mutane suke tsammani, su Abu Jahal ma idan yau zaka tambaye su a wancan zamani, su da Annabi sallallahu alaihi wasallam waye akan gaskiya, za su ce maka mi su ne akan gaskiya. Har ma suke cewa wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khayran ma sabaquna ilayhi. Wanda suka kafirce sai suka ce ma wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, law kana khayran ma sabaquna ilayhi, inda wannan abun alheri addini wanda suka kawo mana su Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda alheri da wasu rige mu riko da shi ba. Haka suke cewa, kenan suna tsammanin cewa su ne akan gaskiya, duk da cewa su ne akan bata, gumki ha suke wata ta, amma duk da wannan suna tsammanin su ne akan gaskiya. To balantana wannan zamani wanda zai ce ma shi musulmi ne, dan ya tsammani shi ne akan gaskiya, shi kenan ka sallama mishi? A'a, gaskiya tana tare da wa? Kitabu sunna.
a mai da wannan aiki zuwa ga littafin Allah subhanahu ta'ala da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam idan akwai shi a ciki to wannan shine gaskiya idan babu shi to ba gaskiya ba sai a yi watsi da shi to wannan shine mutaba kenan mutum dole ya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya gare ka na'am bismillah bota ma Allah ka samu lada ai bota ma Allah ake kyawun shi ka samu lada to wani sai ce ka bota ma Allah mu samu yarda shi a wannan tunani ne na wasu gurbatattun mutane ka bota ma Allah dan kana son shi kawai a ba haka bane ba dan kana son Allah dan shi kadai bane zai saka bota ta mishi ba a'a dama malamai suke ce abubuwa guda uku su ne wadda suke ginshiki ne na bauta akwai almahabba akwai alkhawf akwai arraja wa'annan uku na dole sai ka hada su ka hada da so da tsoro da da kwaɗai wannan su ne za ka tara su zama ginshiki na bautan Allah subhanahu wa ta'ala in ka ce muhabba akan su kaɗai kake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala to ka buga gi dan kana son shi kawai ba abota ma Allah subhanahu wataala dan kana son shi ba dan kana son shi kadai kike bota dan kana son shi kuma kana tsoron mi azabarsa kuma kana son mi aljanna kana kwada aljanna Allah haka yake so ka nuna kwadanka a aljanna idan ba aljanna ba wuta yazo idan Allah subhanahu wataala tun farkon ka ba aljanna ba wuta ka bauta ta min bautan ya zama banza kenan ta zama banza Allah ba zai haka ba zai yi ba wannan abu ya ce ka bauta ta mini amma ka mutu kawai za ka zama ƙasa za ka zama turaba wa zai bauta ta ma Allah subhanahu ta'ala wannan shi makaryaci ne wannan mutum wanda ya ce duk wanda ya ce ma saboda Allah kawai saboda son Allah yake bauta ta ma Allah kadai wallahi makaryaci inda yau tun farko Allah subhanahu ta'ala ya nuna ma cewa ba aljanna ba wuta wallahi ba za ka bauta ta mishi ni na faɗi ma ko ka bauta ta mishi wa zai daga hannu ya ce ya bauta ta mishi ba ma haka ba a ɗauka ma a ce ba azaban na wutan jahannama babu ita aljanna ce kawai abu wallahi da yawancin mu yi kwance da kaya da yawancin mu yi kwance da kaya ya mana wutan dan shi aka tsoratar da ke da wuta mana ittaqun nar wa bi shaqqat tamr me yasa ake tsoratar da ke ake zaburar da ke cewa ka tsorace wuta kuma ake zaburar da ke kai kudin aljanna fiha ma la ayn ra'at wa la uzun sami'at wa la khatar ala qalbi ahad duk wannan abubuwa an kawo sai an ko ɗetar da ke zuwa ga aljanna an nuna ma yanda take kuma an zo an nuna ma yanda azaban yake dan ka yi kudin aljanna ka tsorace wutan jahannam kuma daga wannan kuma ka so Allah subhanahu wataala wannan dole son Allah subhanahu wataala shi zai sa kai wannan abubuwan duka ka gane tambayar ta ka to akwai wanda suka gabace shi ba shi bane farko wanda yi wannan zancen akwai rabi'a a aqida ce rabi'a adawiyya ita ma haka take wadi sofiyya ce wannan dan sofiyya ne shi ma dan gargajiya ne misali ko dan tijaniya ko dan wani abu haka ba dan sunna bane na haka ne dama jahili baka iya me na نعم الإسلام الإيمان الإحسان كي محبة لكو سبب هكذا ya ana bauta ma Allah subhanahu wataala saboda a samu yardarsa amma kuma ana tsoron wuta kuma ana son aljanna wannan sune fukafukan mi ibada to muna cikin mutaba'a shurut qabul a'mal ko sharuɗa wanda suke sa a karɓar ayyukan naka to dole sai ka koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallam to maliki to ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yanzu illa liya'budun ay liwahidun su kadi ta ne a cikin bauta وقوله لهدي الله سبحانه وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت آية تبيو الله سبحانه وتعالى ولقد بعثنا حقيقة ما أيكو
fi kulli ummatin a cikin kowace al'umma da ta shuɗe ba wace al'umma face Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko mata manzo wanda suka shuɗe fi kulli ummatin rasulan manzo ake a tura musu me yake wannan manzon wannan ma'aikin me aikin sa an ya'budullah yana kiran su zuwa gami da su kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta su kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai a cikin bautan kar su bauta ta ma komai dan shi ya ce washtani bi taghut kun yasanci at-taghut at-taghut ibn qayyim ya fassara ma'anarsa mun yi shi a cikin usul salas kullu man ubida min dunillahi wa huwa radin duk wanda za a bauta ta mishi kuma ba Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yarda da wannan bautan yardar shi aka bauta ta mishi wannan shine taghut ko duk wani abun bauta taghutu ne idan mutum ne to da yardarsa idan aka bauta ta mishi zai zama taghut wai malaman sun faɗi wannan abun saboda su hidda mawa Isa alaihi salam ai an bauta ta mishi to shi taghutu ne Isa ka gani ba da yardar shi aka bauta ta mishi ba da sanin shi ma aka bauta ta mishi to duk wanda ba da sanin sa aka bauta ta shi ba a ce mishi taghut amma duk wanda da sanin sa aka bauta ta mishi wannan shine taghut malamai suke cewa wa ra'is tawaghit waye shine iblis shine ra'is shine shugabannin tagutai to Allah subhanahu wa ta'ala shi an ya'budullah akadi ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta wannan shine tafsirin mi la ilaha illallah kun ga akwai an ya'budullah isbat ko wajtanibu taghut nafi shine ma'anar la ilaha illallah la ma'bud bihaqq illallah daga cikin rukunin la ilaha illallah akwai annafi wal isbat la ilaha kai nafi kai kore ba wani abun bauta kace babu sam wani abun bauta da ya cancanta bauta ta mishi ba zan ce ba wani abun bauta ba a akwai abubuwan bauta diya akwai abubuwan da ake bauta ta musu masu yawa ba su kirgwa ko ga shanaye ana bauta ta musu kaje indiya ga gumaka ga kabarai ana bauta ta musu a cikin musulmi to kenan akwai abun bauta amma wanda ya cancanta ko shi ne wa illallah ba wani abun bauta wanda ya cancanta a bauta ta mishi sai Allah subhanahu wataala to shine tafsirin wannan aya an i'budu Allah wa ishtanibu at-taghut kun yasanci at-taghut wace aya take cewa man yakfur billahi wa man yu'min billahi wa yakfur bit-taghut wa man yakfur bit-taghut ne wa yu'min billah aya haka take wa man yakfur bit-taghut wa yu'min billah duk wanda ya kafirci da tagutu ya ce ba wani abun bauta sam da gaske shine yakfur bil tagut sa'an ne imani da Allah subhanahu ta'ala sai shi faqad istamsaka bil urwati al wasqa haqiqan ya rike da igiya mai ƙarfi wanda ba ta sinkewa ya riko da addinin sa kenan amma wanda bai kafirci ma tagutu wanda yake bauta ta ma kabari bai cikin wannan aya bai inganta tauhidinsa ba bai inganta la ilaha illallah ta shi ba wanda yake bauta ma aljannai ta hanyar yanka idan baka sani akwai wa'annan musulmi da suna wannan aikin suna bauta ma aljannai ta hanyar su masu yanka suna bauta ma kabari ta hanyar tawafi akan mi kabaran nasu ta hanyar cewa su biya musu bukatunsu addu'a suna wajen kabari to wannan duka su inganta tauhidinsu ba idan ka shiga hannunsu Allah kiyaye ta yi wa afka ma wannan ayyuka da shi tauhidi yake da amfani kasancewa shine addini al-islam kenan me musulunci mun fassara musulunci a cikin usul salas al-islam huwa al-istislam lillah bit-tauhid wal-inqiyad lahu bit-ta'a wal-khulus min ash-shirk wa ahlihi wannan shine musulunci wa ba musulunci bane kace kai musulmi ne da baki ba a'a al-islam huwa al-islam lillah bit-tauhid ka sallama ma Allah subhanahu ta'ala ta hanyar mi kade ta shi a cikin tauhidi kasancewa ba abun bauta sai shi kuma ka bauta ta mishi shi kadai shi islam billahi bi tauhid wal inqiyad lahu bi ta'a kuma ka miƙe kana mai ta'a ka miƙe wuya kana ma Allah subhanahu ta'ala biyayya ka bi umarnin sa ka hannu akan abin da ya ma hani akan sa wal khulus min ash-shirk kuma ka nisance shirka wa ahlihi da ma'abotan shirka dun nisantar su zaka wannan ka inganta bi musuluncin naka amma idan baka yi haka ba har yanzu musuluncin naka ba musulunci ne kana bauta ta wani can da ba akwai kungiyar musulmi wacce suke bauta ta wani
in kawo ku misali shi'a wanda sati mana na ya zanta a kansu ya Hussein ya Hussein idan ka suna ce ya Hussein bota ce addu'a ce kira Hussein suke agaza musu ya Fatima kiran Fatima suke ta agaza musu ita kuma ta mutu ta rusu alaihi salam. to kun ga akwai wasu wanda suke ce musulmi ne amma ba musulmi ne. irin su ne idan ka je fada ana tattauna akan wannan mutanen idan ka sa baki kunya za ka yi goma ka rike baki ka yi gaba kan ma ka yi jayayya da su wa'annan mutane don ba su san makirci wa'annan ba ne. ta wannan aya ta biyu ta ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut wa qawlihi da hudu Allah subhanahu wa ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala qada malamai sun kasa al-qada kashi biyu zartar da hukunci akwai hukunci wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke zartar da shi a shari'a akwai kuma hukunci wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke zartar da shi a duniya misali. shi hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala akan duniya misali idan ya zartar da hukuncinsa na duniya akan duniya misali zan ba ku misali to abun ba zai tashi ba abun ya kasance kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara rana kullu hitowa take ko ba ta hitowa to wannan shi ake ce qada kauni zartas da hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala amma na duniya shi idan an yi shi afkuwa yake idan Allah ya kaddara ma kaza a duniya to sai ya kasance ba makawa. idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wani ya zama kafiri ya kafirce shikenan an gama wani ba qada shar'i bane kauni. kafirci ya tabbata kan Abu Jahl da Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara mishi wannan kafirci kuma Allah subhanahu wa ta'ala kamar shine mahallicin ya san wani zukatan kowa sai kaddara ma wani abu kafirci dai kuma ya daidai da wannan mutum ya baka imani ya cancanta da kai to wannan shine qada kauni. akwai qada shar'i zartar da su hukunci na shari'a idan Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da hukunci a shar'ance ta yi wa kasance ta yi wa bai kasance me ma'ana haka ta yi wa an su yi amfani da wannan dokar shari'a misali Allah subhanahu wa ta'ala ba ya haramta giya ba da kuma shayin giya ko babu to wannan a shari'a ne Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mu a shar'ance cewa giya haramun ce to sai ka samu an suna aikata ta. Allah subhanahu wa ta'ala a shar'ance ya kaddara wani mi sallah ko ya wajabta mana sallah akwai masallata akwai kuma da ba sa yin sallah to wannan shine qada shar'i to nan ga wa qada rabbuka wannan qada shar'i Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da hukunci na shari'a a shar'ance kenan Allah ta'budu ka kubota ma kowa yanzu inda kaunan ne inda a duniya ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa gaba ɗaya mu bota ta mishi da gaba ɗaya za mu tsaya mu bota ta mishi ba wanda zai saba mishi amma Allah subhanahu wa ta'ala bai so haka ya kasance dan shi cikin shari'a sai ya kaddara cewa kaza a bota ta mishi to sai a samu wanda za su bota ta mishi kuma a samu wanda za su ki bota ta mishi wa qada rabbuka alla ta'budu Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da hukunci na shari'a alla ta'budu kakku bota ma kowa illa iyyahu sai shi kadai na abun bota mun ka nau'uka na bauta ka kuma ta cikin usulul salasa mun nau'uka na bauta Allah subhanahu wa ta'ala illa iyyahu sai shi kadai ba a bauta ma kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala kaka dauka sallah kadai har addu'a har neman taimako ba neman taimako daga kowa sai daga mi Allah sai daga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai cikin abun da mutum ba zai iya ba akwai abubuwan taimako da mutum ya iya taimaka ma ko ka ce ya meka ma wannan sai ya meka ma ya baka ruwa ka sha ya baka wannan ba matsala bace wannan ba shi ake ne cikin abubuwan da mutum ba zai iya taimaka ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ayyuka ne Allah subhanahu wa ta'ala kamar arzitawa yanzu zaka ce wani ma arziki wani ya ma arziki ya ma ba ya baka arzikin ba ya baka jika ba ko jika biyar misali ya ma arziki ka zama mai kuɗi misali wani ya iya ma to wani suna ta wajen wani yana kwanci a kabarinsa suna roƙon sami ya musu arziki su manta Allah subhanahu wa ta'ala ko ya ba su lahiya mutum zai iya baka ita kaga Allah subhanahu wa ta'ala yayi sababi
na neman lahiya ko ya ce ka nemi magani in ji annabi sallallahu alaihi wasallam ma anzalallah da illa wa anzal lahu dawa Allah subhanahu wa ta'ala bai taba saukar da wace cuta wace sai ya mata magani to ka bi magani sababi ne shi ma ai ba dole in ka sha magani ka samu takawa Allah subhanahu wa ta'ala shine ke bada lafiya to sai ka nemi lafiya wajen wani to ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala to dan shine bauta Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ake kade ta a cikin bauta illa iyyahu dan shi ya ce wa bil walidaini ihsana sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo walidai iyaye mi za a musu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna maka mi za a ma iyaye mi za ka ma iyaye ka ihsana ka kyautata musu bai ce ka bautata musu kaga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dauko haƙƙinsa a cikin wannan aya ya nuna ma haƙƙinsa sai ya zo nuna maka waye wanda suka cancanta wanda suke da haƙƙi na biyu kenan babbancin shi a kanka su ne iyaye sai ya ce amma su ma ka musu ihsani ba bautata musu za ka kyautata musu su walidai wa qawlihi da hujja Allah subhanahu wa ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a ko bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai kakku shirka da shi ko kadan kakku hada shi da wani abu ko kadan to malamai sun kasa shirka kashi me shirka tukuna an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka wannan shine shirka ka sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala abokin tarayya alhali Allah subhanahu wa ta'ala shine mahallicinka ka sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala abokin tarayya a cikin bauta ka je kana bautata mishi kuma kana zuwa ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala a masallaci wannan bautar ta ka bata kai ta kawai a banza ba ta zama karɓaɓɓiya kai shirkan nan ta rusar da bautar da kama Allah subhanahu wa ta'ala wala tushriku bihi shay'an ka ku sake ku shirka to shirka kashi biyu ne za mu zo kan ayoyi wadda suke zantawa akan shirka da uquba mushriki idan ya mutu akan shirka wa qawlihi da hujja Allah subhanahu wa ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a kace da su ku zo in karanta muku abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta muku shine mi alla tushriku bihi shay'a ka ku hada shi da wani abu can daban ko kadan ka ku shirka da shi kenan قال ابن مسعود yake cewa man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allati alayha khatimuhu falyaqra qawluhu ta'ala qul ta'alu ibn mas'ud abdullah ibn mas'ud yake cewa duk wanda yake so ya karanta wasiyyata annabi sallallahu alaihi wasallam wanda karshen rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam akan ta ya rasu akan ta ya wasiyi to ya karanta wannan aya قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا شيئا بالوالدين إحسانا كشيء دسو وزو إن كرن تامك أبن الله سبحانه وتعالى حرم تامك ألا تشركوا به شيئا ده شيء معلومة سكي تشوف ببن ليفي شينا كما الله سبحانه وتعالى شركا با ليهن تتكي شركا saboda shirka zalunci yanda luqman yake ce ma ɗansa ko وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم كتناتر da su wasiyan luqman lokacin yake ce ma ɗansa la tushrik billah kaka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala kaka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani abu can da a cikin bauta kasancewa inna shirka da zulmun azim lalle ita shirka zalunci ne babba me yasa ta zama zalunci babba saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahallacinka ba wancan abun ba shi ya yi ka kuma ya cika bautata mishi kakki kai je ka bautata ma wani abu can daban kenan kai zalunci babban zalunci kai sai shi ila qawli wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu hazwa fadin Allah subhanahu wa ta'ala wa anna hadha siratun mustaqima lalle wannan bautan Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine mi tafarki madaidaici dan shi kullun kana addu'a a cikin sallolinka اهدنا الصراط المستقيم ما الصراط المستقيم شنو توحيد اتكيشه شنو توحيد كبوت تبع الله سبحانه وتعالى كان تبوتنك زوا الله سبحانه وتعالى شنو الصراط المستقيم شنو كما صراط الذين انعمت عليهم شنو تفركنا النبوة توحيدي كده وعن معاذ بن جبل انكر قولنا حديث معاذ بن جبل قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار معاذ بن جبل صحابينا النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa na kasance ina bayan annabi sallallahu alaihi wasallam akan jaki ya goye ni akan jaki ala himar fa qala li sai ce da ni ya mu'az ya ke mu'az atadri ma haqqullah ala al-ibad shin ka san me haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi
wa ma haqqul ibadi ala Allah ka san kuma haƙƙin bayi akan Allah subhanahu wa ta'ala fa qultu mu'az yace Allah wa rasuluhu a'lam yamme da mi tambaya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ta'adduban malamai suka ce mu'az ko sahabbai suna wannan abun ladabi ne tare da annabi sallallahu alaihi wasallam ko da sun san abun idan annabi ya tambaye su sai su mai da mi tambaya zuwa gare shi jawabi suna so su ji jawabi daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam ta'adduban minhu sai ya ce Allah wa rasuluhu a'lam Allah da manzansa su suka sani sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a haqqin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi an ya'buduhu su bautata mishi su inganta mai bautai su bautata mishi su kade tashi a cikin bauta wa la yushriku bihi shay'an kasu shirka da shi ko kadan wannan shine haqqin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi ka rika bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da kai shirka da shi ba wannan shine babban abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so akan bawansa wa haqqul ibadi ala Allah haqqin bayi akan Allah subhanahu wa ta'ala wajen Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala shine doka wannan abu ya lazabta ma kansa yace haqqul ibadi su ma bayi suna da haƙƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala me haƙƙin su Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a kadda Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da wanda bai shirka da shi ko kadan duk wanda bai shirka ya mutu bai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala to Allah subhanahu wa ta'ala bai mai azaba wannan shine haƙƙin bayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ka gan shirka babban laifi ba laifin da yake shirka mutum idan kuma tauhidi falala gare shi wannan hadisi ya bayyana mana ko idan ka mutu akan tauhidi me matsayin naka aljanna jirarka ka mutu kawai akan tauhidi kaka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala kaka hada Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta da kowa kun ga wannan sai mu'az ya qultu ya rasulullah ya ke ma'aikin Allah afala ubashirun nas shin ba za ka bani izini ba in ma mutane bushara wannan kamar albishiri ne mai daɗi ko ku diba ka gani cewa duk wanda bai shirka ya mutu Allah subhanahu wa ta'ala ba zai mai azaba duk wanda ya mutu ba da shirka ya mutu bai mutu akan shirka bai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala to Allah subhanahu wa ta'ala bai mai azaba ba shi ba wutan jahannama wannan yana so bai na mami fadalan tauhidi da hadarin shirka sai mu'az ce bari in musu bushara ba zan ma mutane bushara ba albishiri qala la tubashshirhum fayattakilu ya kyale su kaka ga musu sahabbai kaka faɗi ma sahabbai fayattakilu su dogara akan wannan hadisa kenan su mi za su dogara akan shi akan wannan kalma wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma mu'az bin jabal ke cewa duk wanda ya mutu bai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ba a mai azaba kenan wanda ya mutu bai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da lafufuka ko bai tayi da lafufuka ta yi yayi wasu lafufuka masu yawa amma shi dai shirka ci kawai bai yi ba to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma albishir ba a ma azaba ba a ma azaba dan shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka faɗi ma sahabbai fa yattakilu su dogara akan wannan zancen su yi sakaci da bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala su dai shirka ci kawai ba za su yi ba to yaushe mu'az ya faɗi ma mutane ya faɗi wannan hadisi tunda lokacin annabi ya faɗi ya ce mai kai ya faɗi ma mutane kusan mutuwarsa wajen lokacin da zai mutu kusan mutuwarsa sai ya faɗi wannan hadisi shi ma ya ce tsoro yake je mutu bai faɗi ilimi ba ya je da wani yanki na ilimi bai faɗe shi bai isar da shi zuwa ga mutane balli wa anni walau aya ta'assuman kenan gudun lafi kai ya mutu da wannan ilimi bai faɗi ma mutane dan shi ya faɗi ma mutane wannan hadisi kenan duk wanda bai shirka ya mutu akan tauhidi wannan ana so a nuna maka falalan tauhidi ka kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta kaka bauta ta ma komai ba ke ba tsayi ba ke zuwa wajen bokayi ba ke zuwa wajen kabari kana bauta ta ma kabari kana bauta ta ma shehinnai wannan shi ne shirka ta musulmi a wannan zamani ba a sa gumki gaba ba a bauta ta mishi wannan musulmi yanzu ya yi ƙarfin wannan abu bai bauta ta ma gumki ya san gumki ba zai mishi komai ba amma sai shaitan sai ya juya hankalinsa zuwa gami bauta ta ma kabarai tsahi da matsaha da bokayi da gashi nan ne to yanzu in ka kiyaye kanka da wannan abubuwan ko da kana wasu lafofuka ma idan ka mutu Allah subhanahu ta'ala mai gafartawa zai gafarta ma wannan abu saboda mi ka mutu akan tauhidi kade ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta ina lokaci yayi ko akhrajahu fi sahihain kenan sai sati mai zuwa insha Allah sai mu ci gaba lokacin sallah yayi
subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk